alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani ta kuce Asiya Indoma. Ina mai miƙa muku saƙon murnar sabuwar shekara 2021. Happy New Year. Kamar yadda kuka sani ta kuce Asiya Indoma. Ina mai gabatar muku da YouTube channel ina mai suna Asiya Indoma TV. Mun sanar da ku cewa za mu canza sunan channel ɗinmu, za mu maida shi rayuwarmu a yau. Amma hakan bai samu ba. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kamar haka: rayuwar ma'aurata, rayuwar matasa a yau, rayuwar shugabanninmu. Za mu ci gaba da kawo muku wa'innan shirye-shirye duk a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Asiya Indoma TV. Yanzu sabuwar shekara ta zo. Ku biyo mu a Asiya Indoma YouTube channel domin kallon shirye-shirye na ƙayatarwa. 2021 ta zo. Sabuwar shekara, sabon al'amari. YouTube channel ɗin Asiya Indoma yana mai yi muku barka da sabuwar shekara 2021. Allah ka kauda mana duk wani ha'inci da zalunci da ake wa 'yan arewa. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga sharrin kidnappers, ka kare mu daga sharrin COVID-19 wato coronavirus. Allah ka yi mu tsari dukkanin musulmi da wani ɗaukakin kiristan da yake a duniya. Kada ku manta ku danna Subscribe. sannan ku danna notification alamar ƙararrawar sanar da ku da mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. YouTube mai suna Asiya Indoma TV. Asiya Indoma TV. Tashar Asiya Indoma TV tana mana murnar sabuwar shekara.